gaya muku kuna barin banza tana wuce ku a layin ku na MTN. Muna da point da yawa a cikin layin mu amma ban ma amfani da shi sai dai ya expire a banza. A cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda zan ko na ce yadda zan cire point ɗina na sai data da shi kyauta. Wannan point ɗin MTN ne suke ba mutum yayin da ya sai data ko wannan suke tara mar a hankali. Idan layin ka Pulse ne yana tsarin kira na Pulse to ga yadda za ka yi ka cire domin ni yanzu layina yana tsari ne na Pulse. Da farko za ka danna bari mu yi checking balance na point ɗin ku gani. Za ka danna star 140 star sannan sai ka danna afwan sannan sai ka danna 7 ne sannan sai ka danna star sannan sai ka danna 4 sai kai hash. Wannan shine zai baka dama kai checking balance na point ɗinka na tsarin Pulse. Bari na danna ku gani. Yauwa to yanzu kun ga point ɗina nan ina da point 195 kuma zai yi expire 30 ga wannan watan da muke ciki 31 kaga of the end of the year zai expire. To yanzu idan ina so na sai data da shi zan iya siyan data normal da shi kuma zan iya siyan night ya danganta. Yanzu bari sai ka ƙara fitowa sai ka sa star 406 sannan kai 7 mu shiga kai kawai haka. Yauwa yanzu kun ga gashi nan in kai haka za ka danna ka sai data. Yanzu idan ka shiga number 1 za ka yi redeem ɗin shi normal data da ake siya amma yanzu ni dare ne ga ma ƙarfe 1 na dare zan sai data night ne yanzu ne aiki da ita. Bari na zaɓi number 2. Yauwa kun gani point 75 zan sai data guda 500 night da ita. Yauwa bari na zaɓa mu je. Yauwa bari a yi confirming. Bari a ƙara confirming. Yauwa gashi nan suka wajen siyan nan sai ka ƙara zaɓen number 1 saboda me sun ce da point kaɗai za ka siya ko kuma idan point ɗinka bai ƙarasa ba a haɗa ma da point da airtime ɗinka katinka. To da iya point ɗin za mu siya. Yauwa to yanzu kun ga an ce datan nan ta siyu successful. Yanzu bari na fito bari mu yi checking balance ɗin point ɗin ku gani. Za ku ga yanzu an ɗau 75 a cikin shi an bar mun guntu na sai dai mu ga 100 da 'yan guntu ba yawa. Bari mu sa 406 7 4 hash ta. Bari mu shiga yanzu mu ga guntun point ɗinmu da ya rage. Yanzu kun ga point ɗina ya zama 120 to gobe ma zan zo na ƙara siya. Kuma sannan idan ina aiki point ɗin nan yana ƙaruwa saboda haka kowa ya je ya duba nashi. Idan kana da wani tsarin kiran da ba Pulse ba kai mun magana zan turo ma code ɗin ko ne ma bidiyon yadda za ka duba shi ma dalla dalla. A daure a ci wannan banzar shine domin ita asara bata da daɗi. Mun gode. Duk mai tambaya dai ya mana tambaya za a iya yi mar ko.